A wani lokaci mai tsayi da ya gabata an yi wani sarki mai suna Dima. Sarkin yana da yayaye yan mata guda biyu, dukan su kyawawa ne. Ɗaya ta fiye yawan surutu ga ta da halin koyin kula, sunanta Arfat. Ɗayar kuwa sunanta Ramlat, kuma ita mai shiru ce da nutsuwa. Da lokacin auren sa yayi sai wani hamshakin attajiri ya fito neman auren babbar cikin su, wato Arfat. Ai kuwa sarki ya bashi aurenta, aka yi gagarumin biki na kawa. Duk gari kowa sai labari yake saboda kece reni da aka yi a wannan biki. Bayan biki ya kare sai sarki Dima ya lura da kaidaicin da diyarsa Ramlat take fama da shi tun bayan auren yayarta Arfat. Da haka sai yakan ware lokaci yana zuwa ɗakin ta suna firar duniya da ita. Rannan sarki ya shiga ɗakin Ramlat suna taɗi kamar yadda suka saba. Sai idanuwansa ya kai ga wani faifai a ɗakin mai ɗauke da rubutu kamar haka: duk gidan da mace mai hikima take a cikin sa a koda yaushe zai rinka bunƙasa. Sarki ya tambayi Ramlat, wane ne ya sanar da ke wannan zance? Yana mai nuni da rubutun da ke jikin faifai. Ramlat ta ce, babu wanda ya sanar da ni, amma da kaina na yi imani da hakan. Sarki ya yi murmushin yaƙe saboda yadda zuciyarsa ta sosu daga wannan magana. Ya ce, kin gani sarki ne, kuma kasancewa ta a gidan nan shine yasa komai da komai yake bunƙasa a cikin sa. Dan me zaki ce sai gida na dauke da mace mai hikima zai bunƙasa? Ramlat ta ce, baban magana ta fa haka take. Bunƙasar gidan nan ta dogara ne daga hikimar mahaifiyarmu. Sarki ya fusata ya daka mata tsawa yana muzurai. Ya ce, san ba haka wannan magana take ba. Amma Ramlat ta dage kai da fata cewar hikimar mahaifiyarsa a wannan gida ne sanadin haɓaka da albarkar gidan baki ɗaya. A ƙarshe sarki ya tashi ya fice daga ɗakin yana tunanin hanyar da zai ladabtar da wannan ɗiya tasa har ta gane cewa ta yi laifi. Akan haka ya kudirce cewa shine zai lalubo mata kaskantaccen mutum mai hada ta aure da shi. Cikin wannan mako sarki Dima ya lalubo wani mutum mai sana'ar saran itatuwa da faskarawa mai suna Nandu. Ya ce masa, kai Nandu, zan aura maka diyata Ramlat. Nandu ya ce wa sarki, ranka ya dade, shi fa talaka ne, samsam ba zai iya daukar ɗawainiyar rayuwar jin daɗi ba, da diyarka za ta iya bukata daga gare ni, don haka ba zan iya ba. Sarki Dima ya ce, ai kuwa zabi bi gare ka, ko dai ka auri Ramlat ko kuma na sa a datse min kanka. Ba shiru Nandu ya ce ya yarda da wannan aure, duk da irin dagewar da waziran sarki gami da iyalansa suka yi akan hana wannan aure, amma ya kafe sai da aka yi. Ramlat kuwa ba ta taba daga kanta akan lamarin ba. Aka yi biki babu armashi, ta tafi tarewa a wani rubabban gida da mijinta Nandu ke rayuwa a ciki, nesa da gari. A kullum da garin Allah ya waye, Nandu zai dauki gatarin sai tafi daji sana'arsa ta saran itace. A can ne zai wuni, sai da marace zai siyo kayan abinci da dan abin da ya samo, sannan ya kado kansa gida abinsa. Ita kuwa matarsa ta sarrafa abin da ya kawo din zuwa abinci. Sai Ramlat ta lura da cewa tana wuni ba ta aikin komai a gida har sai mijinta ya kawo kayan abinci da yamma take aiki. Dan haka ranan sai ta shaida masa cewar, ina ganin daga yau ka rinka raba kuɗinka da kake samowa zuwa gida uku. Kashi biyu ka siyo mana abinci wanda za mu ci so biyu a rana. Kashi ɗayan kuwa mu rinka tara shi idan yayi yawa sai mu karo sabon gatari, ina so na rinka binka daji aiki. Abin da ya faru kenan babu jimawa. Kuɗin siyan gatari ya taru, suka siya, suna zuwa daji saro itace tare. Ya zamana kuɗin da suke samu a wannan aiki da wanda suke ajiyewa tari duk sun karu. Jimawa kaɗan kuma sai Ramlat ta sake samun wata dabarar. Ta sanar da mijinta cewar ta lura da cewar makwabciyarsu na da dutsen tishi da ake nika alkama zuwa fulawa. Don haka tana ganin ya kamata su siyo shi domin ƙara haɓaka hanyar samar da kuɗin su. Nandu ya yi murna matuƙa da haka, ya ce duk yadda kika ce haka za a yi. Ya ɗauki kuɗin da suka tara ya nufi kasuwa, bai dawo ba sai da ƙaramin dutsen tishi na daidai kuɗin su. Sannan hankali ya zamana suna iya samar da kuɗin da za su iya warware matsalolin gaban su. Ita Ramlat ayyanikan da take yi tana samar da abin da za su ci kullum. Don haka duk kuɗin Nandu zai kawo gida aciyewa kurum ake yi. Daga baya sai Nandu ya ware fili a gidan, ya zamana kullum itacen yake kawowa ya ajiye ba tare da ya siyar ba. Rannan aka yi sa'a lokacin ana fama da mukumukun sanyi, sai wani sarki ya zo shigewa ta wannan ƙasa da jama'arsa. Ya sauka wani daji nesa da gari, sannan ya umarci barorinsa su bazama nemo itacen da za a hura wuta don jin dumi. Ko da isowar barorin cikin gari sai suka yi kicibis da gidan Nandu mai dauke da tarin itace, sai kuwa suka nuna buƙatar su ga wannan itace. Nandu ya siyar da shi baki daya gare su. Ai ko ya samu riba mai yawa daga wannan ciniki. A wannan lokaci karka so ga murna gurin Ramlat da Nandu. Rannan kuma Nandu yana saran itace sai ya zo kan wata bishiya mai kyau, ganyenta ya layala, itacen jikinta kuwa sala-sala ne. Da ya komo gida sai yake nuna matarsa kalar itacen da ya samu a wannan ranar. Sai ta cika da murna ta ce, mai gida, wannan itacen sandalle mai daraja, ai kuwa ya kamata ka kokarta ka samu irin su da yawa ka girke a gidan nan. Kasancewar Ramlat daga gidan sarauta take, ta san darajar wannan itace, domin sarakunan sun fi son yin amfani da shi wajen kone gawarsu idan sun mutu ko kuma wajen shagalin bukukuwan su. Kashe gari Nandu ya tafi daji ya lalubi wannan itaciya ta sandal tare da soma tarar rassanta a hankali ta yadda za ta ƙara tohowa. Haka ya rinka yi a kullum daga wannan zuwa waccan har sai da ya tara wannan itace da yawan gaske. Akwai wata alƙarya a kusa da birnin nasu wadda aka wayi gari sarkin ya mutu. Kafin rasuwarsa kuwa attajirin gaske ne, har kuma ya wasici da kone gawarsa da itacen sandal bayan mutuwarsa. Sai dai kuma a kaf garin nan rasa wanda ke da wadataccen itacen sandal da zai isa shagalin wannan biki.
Akan haka dan sarki mai mutuwa ya bada cikiya zuwa makwabtan birane, har kuma aka zo masa da labarin cewa akwai wani mai suna Nandu yana da shi, sai ce a je wajen sa a siyo masa itacen akan ko nawa ya yanka. Baroran dan sarkin suka yi murna da suka tarar da cewa Nandu na da kalar itacen da uban gidansu ke so, kamar yadda labari ya je gare shi. Suka yi itacen sa da darajar gaske. Daga nan fa Nandu da mai ɗakin sa suka fita daga kangin talauci. Tunda sun samu tarin dukiya, Nandu yasa aka gina musu katon gida na sarauta mai cike da manyan zauruka, kai ka ce gidan sarkin garin ne. Bayan tsawon lokaci da auren Nandu da Ramlat, mahaifinta sarki Dima ya cika da tausayin yar tasa, har ya soma da na sanin hukuncin da ya dauka a kanta. Rannan sai yanke shawarar ya kai ziyara a gare su duka domin ganin halin da suke ciki. Bayan ya gama shirya kyaututtukan da zai kai musu, sai ya tashi tare da barorinsa kai tsaye nufi gidan babbar diyarsa. Arfat yana daukin ganinta, a zuciyarsa yana rayawa cewar tabbas tana cikin farin ciki. Ya ce diyata Arfat ya yake? Sarki Dima ya faɗa wa yarsa. Arfat ta rugo da murna ta gaishe da mahaifinta, sannan ta gabatar masa da yayayenta waɗanda ta ce kiriniya ta yi musu yawa ko makaranta ma ba sa zuwa. Sarki ya kaɗu da yadda ya ga wannan gida duk a hargitse, ga yara duk babu nutsuwa, sannan barori biyu ne kaɗai suka rage a gidan, yayin da a farkon auren su gidan cike yake da masu hidima. Tabbas da alamu kare arziki ta gitta a wannan gida. Ai kuwa sarki ya zanta da diyar tasa, sai ya ce ya gane cewar ita ce silar durƙushewar mai gidan nata, domin kullum cikin buƙatar kashe kuɗaɗe take. Ta gaza sauya rayuwa daga wadda ta saba a gidan sarauta zuwa gidan aure da ta samu kanta. Ran sarki ya ɓaci, ya fito daga gidan, ya ce gida zai koma domin shawarta abin yi. Yana isa kuma sai aka zo masa da katin gayyata, aka ce masa wani attajiri ne ya sabon gida yake gayyatarsa bikin tarewarsa domin neman albarkarsa. Da sarki ya isa gidan nan, sai yake ta mamakin girma da kasaitar mai gidan. Ya fito ya tarbe shi. Sarki mamakin yadda wannan bakon attajiri ya zo garensa ya bunkasa ba tare da saninsa ba. Ana haka sai ga yarsa Ramlat ta fito cikin kayan kawa, tana dauke da murmushi a fuskarta, tana mai marhaba lale ga mahaifinta. Tana sannu da zuwa mai martaba mahaifina. Sarki ya cika da mamaki, ya tambaye ta diyata nan gidanki ne? Ta amsa masa da cewa kware kuwa, ta yaya haka za ta faru, ji sarki. Ramlat ta ce ranka ya dade, ka tuna da abin da ka taba karantawa a daki na. Daga nan cikin ladabi ta zayyana masa duk hanyoyin da suka bi har rayuwarsa ta zama haka. Sarki ya gyaɗa kansa sama cikin mamaki, ya raya a zuciyarsa cewa hakika yarsa ta yi gaskiya. Duk gidan da ke dauke da mace mai hikima, wannan gida sai ya bunkasa. Da fatan wannan labari ya kayatar da ku yi subscribe sannan ku danna alamar kararrawa ta yadda da zarar mun ɗora wasu shirye-shiryen za a sanar da ku nan take.